yanzu ku duba wani abin da yake faruwa a ƙasar nan, a duniya gaba ɗaya. Ɗazun nan muna tare da malam wani yake mamu labari, sarauniyar Ingila ta mutu. Allah ƙara nauyin ƙasa, Allah kuma ya yafe wa masu musulunci wanda suka mutu da musulunci da imani. Amma ka duba duk yadda suka shahara a duniya da fada da musulunci da yaƙi da addini, amma wai matsayinta bai isa ba sai da aka yi ƙoƙarin alika ta da annabi. Ko gane ba, ita kanta bata isa ta zama wata mai matsayi da daraja ba, da ta mutu sai da aka kirkiro aka ce ai an bincika ma tana da nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da ƙarya ne kuma ba haka bane, kawai dai an yi kokari ne. Mu sai mu ce wa musulmi alhamdulillah, ashe annabi yana da daraja har ana kokarin alika wata kafira a tattare da shi dan ta samu wani matsayi. So duk da cewa sun yada ne ba wai dan haka din yake ba, to alhamdulillah wannan kadai ya isa, sai ku yi imani ai, tunda kuna nema ku liƙa ta da annabi. Da ta yi aiki da aikin annabi da ta huta, da ta samu kwanciyar hankali. Tunda ko bata ba annabi ba, to zancenta ya ƙare. Allah ubangiji ya takaita, turanci ya ƙare, yau kuma ana ta larabci kenan. Haka wani ya faɗa. Allah ya mana afuwa, Allah sa mu cika da imani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi ne da Allah tabaraka wa ta'ala yayi umarni da a yi masa da'a a wurare da dama a cikin alkur'ani, kamar yadda hadisai da suka zo masu yawa ba za mu ce ga iya adadinsu ba. Malamai sun ƙididdiga a cikin alkur'ani mai girma, Allah ya ambaci inda za a bi annabi wuri ya kai 40. Duka wannan a cikin alkur'ani ne, ayoyi daban-daban da Allah ya ce abi manzon Allah. Kaga ya isa abi shi, ya kai abi shi, matsayinsa ya isa ai koyi da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Allah ce duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, yuti illaha wa rasulahu, ya bi Allah ya bi manzon Allah, Allah zai shigar da shi aljanna wanda koramai na gudana cikin ta, khalidina fiha wa zalika al-fawzul azim. Bin Allah da bin manzon Allah shine babban rabo ya ku yan uwana. Da ku koyi da Allah, ku koyi da manzon Allah. Wa hadhihi da'awatuna, wannan ita ce da'awar mu, wannan shine abin da muke kiran mutane dare da rana. Abi Allah, abi manzon Allah, a zauna lafiya. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, kaga can yuti illaha wa rasulahu, a cikin aya ta gaba kuma ya'si illaha wa rasulahu, ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzon Allah din. Wa ya ta'adda hududahu, ya ketare dokokin Allah, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, yana mai kaddara madawama a ciki har abada. Wa lahu azabun muhin, yana da azaba ta wulakanci da tozarta. Allah kiyaye mu da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wata rana Umar ibn Khattab ya je ya tsinto takardar at-taura, a lokacin annabi yana raye. Ya ga cewa taura annabi Musa ne aka turo at-taura ko? Ya dauko ta ya duba, ya ga takardar, masha Allah abin da ke ciki. Yana murna, ya zo ga manzo Allah ya ce ga wata takarda da alheri a cikin ta, abin da take mai kyau ne, da mun rubuta. Kawai sai annabi ran sai baci. Yace alam atikum biha bayda naqiyya, yanzu ban zo muku da wannan takarda fara tas ba, fara sol ba, ma'ana addini na ba ya zo ya shafa addinin kowa ba, shari'a ta ba ta danne ta kowa ba. Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai, wallahi da Musa yana raye, kaji mawqifin annabi ya ce da Musa yana raye wallahi bai isa ba sai ya bi ni. To kaga hatta annabin Allah fa annabi ne aikake daga Allah, amma annabi yana bayani inda zai zo zamaninsa wallahi sai ya bi shi. Kai kana nan banzan bazara karan kada miya, ana cewa ka bi annabi kana bata kanka lokaci. mu nan akan abin da muka turar da iyayen mu da kakanni suna, kana zazzare baki. Idan babanka ba ma guje ne sai ka zama ba ma guje dan gargajiya. mu ba wanta zai raba mu da gargajiya, mu wannan sabon addini. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba. Daman kullum haka ake ce, an dai an zo da sunna, an zo da shari'a, sai mu ce mutane sai an zo musu sabon abu. To haka za a yi ta faɗa, kuma haka musuluncin zai koma. Aljanna ta tabbata ga mutanen da ake cewa suna yin abu sabo. Da haka ka bi annabi ka zauna lafiya, hankalinka ya kwanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya sanya sonsa da biyayya gare shi dalilin samun imani ne. Ka so annabi, ka kaunaci annabi, kai masa biyayya a cikin dukkan mu'amaloli, to wannan shine zai sa ka samu imani
ingantacce. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa salasun man kunna fihi, abubuwa guda uku wanda suka kasance a tattare da shi akwai su, waje da halawatal imani, to zai samu ɗanɗanon imani. na farko an yakuna Allah wa rasulahu, ya ranto Allah da manzan Allah su ya fi so saboda kowa, ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya so Allah ya so manzan Allah sama da kowa a duk duniya. kada wani ya zama yana da wannan kujera da zai zauna a zuciyarka kana son sa sama da yadda kake son Allah, sama da yadda kake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. hadisin Bukhari da Muslim. dan haka sahabbai suka buga mana misali, wallahi mutum sai zo ya samu manzon Allah ya ce fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fansarka ya manzon Allah, zan bada babana, zan bada mahaifiyata su mutu a kashe su kai ka rayu. ma'ana da kai ka mutu da a kashe ka, gwanda na ba da babana da mamana a kashe kai ka ci gaba da rayuwa. kaga karewar soyayya kenan, wanda za ka iya miƙa iyayenka su bar duniya shi ya rayu, kai wannan soyayya ta kai. shi sa malamai suke faɗa cewa kamar yadda Abu Sufyan ya faɗa ce a duniya bai taɓa ganin wani mutum da ɗan adam yake son sa, ake ƙaunarsa, ake son sa irin annabi Muhammadu ba, irin yadda sahabbai suke son manzon Allah ba. kamar yadda wani basarake shi ma yake faɗa, bai taɓa ganin wani ɗan adam da aka so shi a duniya ake ƙaunarsa ba irin annabi sallallahu alaihi wasallam. shi yasa wani yayi rubutu a duniya ce wai waye ne the most popular, waye hero, waye number one a duniya, waye ya fi sanuwa, waye ko ina ka je sai ka ji labarinsa. suka gama kewayensu, suka yi ta neman wanda baya sallah, ba samu ba. da ƙarshe dai dole tunda bature ne ba yanda zai sai ce gaskiya Muhammadu dinnan shine the most popular one a duniya, ba wanda ya fi shi. amma kaga abun mamaki ana ta faɗa da addinin sa an kyabe shi sallallahu alaihi wa sallama. so ya